Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da Fatima Mohammed. A yau za mu haɗa namuhito. Gashi za mu yi na inda ne ina da lemon zaitun, zai ka lemon tsaminsa. In ma tsanwa ya samu ma kamar haka in ya samu za ku gana na yanka shi ya koma wani iri daga ciki. Kankara na sashi. To sai lemon zaƙi, sai kiwi ko kuma strawberry in kana da kuma baki da ko baki a buƙata ga shaka. Ga zan yi wajen kala 3 kenan a nan. Ga shaka na yi yanka lemon tsamin farko, wannan na lemon tsamin da zan yi ne na lemon ɗin ne gashi ina yanka sa. Sai akwai na orange ma ga orange nan, sai ke matsa shi ko in kin sa a ciki sai ki sa ko cokali ko ɗan abu haka wanda za ki daddanna kana ina a wanke ta. Ina amfani da ita kuma zan yi amfani da 7up da wannan domin abin da mutum yake so ya sa like wannan dai kamar mutum na son ya sa 7up da shi dai aka fi sosai. Ga shaka kiwin already shi ma ina yanka shi haka. Ga shaka ka zan yi kala 3 ne. Kuna tare da Fatima Mohammed akan YouTube channel ina. Ku danna mun subscribe, ku danna mun ƙararrawar sanarwa, kuma ku danna mun liking idan bidiyon ya muku. Ina godiya sosai. Ga shaka kuma sai na ji ku a comment insha Allah ina dubawa. Ga shaka kowanne na sa lemon tsami a ciki. Wannan kun ga zan mai haka ne amma yayi wannan da yawa. Sai mutum in ya saka sai ya daddanna shi duka. Mutum haka ga shaka ya yi kauri da yawa sai na mai da shi ɗan ƙarami zan mai ado ne haka. Shaka gashi sai kankara mutum yana da wadda tafi haka ma zai iya sawa yanayin da mutum yake son da kankara ne. Gashi yanzu orange ina yi. Gaskiya ga masu son tsami na lemon tsamin zai fi musu, ga masu son kuma daidai wa daida to su kuma za su iya shan duk wanda suka gani a cikin nan ko wanda ya musu. Ga shaka already shi ma ina yankawa sai in gama in matsa ruwan in mutum na son har wannan in sai kankara a ciki. Ga shaka already ina haɗawa. Gashi shi ma na matsa ruwa na sa kankararsa daman na sa mai na ina an aka can ƙasa. Sai kuma mutum ya kawo wannan in ya zuba. Za ku ga na zo buɗewa na manta ma ni na rasa bidiyon dare. Ga shaka duka na zuba, duka biyun na haɗa guri ɗaya.